To yau ma a gurguje mun kawo muku wani application mai matuƙar muhimmanci a gare ku. Application ɗin da zai nuna muku yadda za ku yi saving ɗin duk wani password da kuka yi amfani da shi a cikin wayar ku ta Android. Domin ka ga yadda za ka yi amfani da wannan application ɗin, ka biyo mu cikin wannan bidiyo mai tarin albarka. Wannan application ɗin kana zuwa cikin Play Store ka yi searching ɗin password management for Google account ko password manager for Google account, za ka samu wannan application mai matuƙar muhimmanci a gare ka. Ka biyo mu cikin wannan bidiyo na mai tarin albarka. Mu je mu fara. Gashi kamar haka kana gani na akan fuskar waya ta zai shiga cikin wannan application password manager for Google account. Na yi clicking ɗinsa kamar haka, zai buɗe maka kamar haka, sai ka je ka yi signing off for Gmail ɗinka a saman nan kamar haka. Misali in ya buɗe maka sai ka yi typing ɗin Gmail ɗinka kamar na misali, bari in typing ɗin na gani na kamar haka, misali kamar haka. To sai ka taɓa next, zai buɗe maka kamar kai ka sa password, sai kai next. To dan uwa zai kawo ka nan pejin, kaga nan duk wani email da na yi, duk wani account da na bude, duk ga su nan zaka ga username ɗinka da password ɗinka, dukkan wanda ka je kai clicking ka danna zai bude ba. Kada wannan ne farkon zuwan ka wannan channel ta muka daure ka mana subscribe ka latsa duk lokacin da muka aje sabon bidiyo ya isa gare ka. Mun gode, dan kyawa tiki edit.